Allah ka ba mu kuɗi Allah ka ba mu kuɗi wallahi aure dai na ga so ni gaskiya iban kai babu wanda zai sa in ƙara azumi cikin kwanya aure yari goto ba ta yiwa da 200 din ga wallahi zan tara kuɗin aure kuma in yi azumi na cikin aure na ba dai ruwa na ni dai kuɗi na zan tara babu mai hana da aure kuma yadda na ga dama ne 200 din wannan yau gari ya gashi ya aka yi ne me kake sa aljihu ne kamar ya mi da ka sa aljihu mana na ga wasu yan canji mana a yaro da 200 din ga zan aure wallahi ban ka ba ka aure ne kenan mana ai ka san matar boros ta boros shi ne ga na tunda na ga 200 ne sai a fara hada kai sai mu yi auren tare kamar matar boros mana sai a kama duty by duty kaga in ka je kai kwana ɗaya ko biyu ni ma sai ta in je kawai ni ma in ɗaya kwana biyu kawai ita da kwacunan da mana sai ma sai in mun koma haɗa wasu kuɗi kaga sai mu koma karo wata sai ko ayi guda ita ma kai ko garin duwatsu ka taɓa ganin aure mace biyu duty a yau wa ya gaya ma a Legas ma ana sharing din mace ma mutum 10 mace ɗaya mace goma mu mana wurin mutum 10 mana duty by duty kuma kowa wannan zai kwana ɗaya wannan zai kwana ɗaya kuma kowa mana to kowa in yayi ba zai biya bane kawai iya kuɗin ka ya shagalin ka to ni ta ba ne ba haka nan muke ba mu garin kenan ne ba auren kenan to ba garin duwatsu muke ba sha'e in ka je can lahira sai kai auren